a matsayinka na shugaban ƙasar Nijar, kai ma Allah ya baka zaɓi a musulunci in ka san baka iya adalci ka nemi shugabancin ƙasa. To yanzu kai ma soke ma kanka shugabanci ka ce ba a ƙara shugabanci a Nijar saboda ba ku da adalci. Kaga ba za ka faɗi wannan kalma ba. Tunda kuna rantsuwa kun ba ku cika alƙawari. Amma akwai wanda fito ya ce daga yau kar a sake neman takarar shugaban ƙasa a Nijar babu. To zaɓi ba a zuwa cikin zaɓi a ce a kafa hujja da shi ko kuma a yi doka ta tsanani babu wannan a cikin musulunci. Da haka muna kira ga shugaban ƙasar Nijar matsayinmu na ɗaliban addini. Muna kira na zaman lahiya. Shugabanni tun da ba ku karanci musulunci ba ku yi haƙuri ku zamna a matsayinku na 'yan demokarasi. Kar ku taɓa addini, kar ku tunzura matasa, kar ku kawo tashin hankali a cikin ƙasa alhali kuna cewa a zamna lahiya. Wallahi taɓa addini kawo tashin hankali ne a cikin ƙasa. Allah yana kawo bala'i a cikin ƙasa, kuma wa ma ya'lamu junudu rabbika illa huwa. Runduna ta Allah kaɗai ya san iyakarta. Ba ku sani ba Allah zai iya kawo aljannu su yaƙe ku, Allah zai iya kawo mala'iku su yaƙe ku, Allah zai iya kawo wata cuta ta yaƙe ku. Kenan abin da muke so matsayinmu na 'yan Nijar muna kishin ƙasarmu Nijar, amma ba ma son ana taɓa addinin musulunci. Yau 'yan Nijar suke cikin matsala. Duk ƙasashen Afirka inda kai yawata ɗan Nijar kake gani, ba ko mu kaɗai muka yi kowa talauci ba mu kaɗai muka fi kowa talauci ba. Me yasa? Rashin adalci. Rungumar turawa ana ɗaukar dukiyarmu ana ɗora musu na kwashe mana dukiya ana barin talakawa ga mu duk ƙasashen waje muke neman kuɗi. Rashin adalci. Da haka muna kira addini na malamai ne ba na shugabanni ba. Kada ka yi amfani da riga ta mulki ka taɓa addinin musulunci. Kada ka yi amfani da riga ta mulki ka taɓa sunnar manzon Allah. Wallahi duk wanda ya taɓa musulunci kuma ya taɓa sunnar manzon Allah, Allah ba zai kyale shi. Muna gaya maka lokaci ne Allah baka yar dama kalilan. Kada ka yi amfani da wannan dama ka ce za ka taɓa sunnar manzon Allah. Kada ka yi amfani da wannan dama ka ce za ka taɓa ainihin musulunci, ba za ka kai labari. Idan kana so wai ka goya ba turawa baya irin manufofinsu da suke sawa a cikin aƙidarsu ta Yahudanci, a cikin harakar Yahudancinsu ka ce kana son ka goyi bayan wannan abu don su ji daɗi, su girmama ka su baka lambar yabo, domin duk mutumin da ya taɓa musulunci sai sun ba shi lambar yabo. Kamar yadda Muhammadu Isu ya taɓa musulunci suka ba shi lambar yabo saboda ya ce akwai gado. Dukkan mai kuɗin da ya mutu akwai gado a gwamnati sun ba shi lambar yabo saboda ya taɓa addinin musulunci. Shi ma ya kawo irin waɗannan ruɗani. Yau sai tarihi